Dan ina mai tabbatar maka da cewa sai da na yi suna duniya ta sani. Sannan ma ya gani Mahaifinmu bai san cewa ni ina yin waka. wow bai san kai ka zama Umar Sharif ba. Ana iya nuna shi a ce ga baban su M Sharif. Amma shi bai san me Amma ake shi bai tunda san- ci kaga ba waka zai zo ya ji ba Ba waka ta yake. bari ya gane Ba kuma kallo yake zama yayi ba. right shi dan kasuwa ne ko ma'aikaci ne dama Ma'aikaci ne, mahaifinmu tela ne, Allah sarki yana yin dinki. shi za ka iya sa ka aiki yana dinki Allah sarki Gaskiya ke. to da yazo ya gane me ya faru To gaskiya da ya gane hankali na ya tashi kwarai saboda kawai na sa a raina an zo gabar da kawai na gama waka. zai hana Yawwa tunda in yace ka bari dole ce ka in koma bari dole in bari. Dan ba na mantawa ma kusan hakan aka yi. Da ya kira ni ya ce na shi sam bai yadda in yi waka ba. Allah sarki Na ce to ba damuwa. Ya dan bani lokaci kaɗan in dan yi wasu abubuwa sai in ka bari bari. To ina ga bayan mun yi wannan maganan da shi ba a wuce kwana 7 zuwa sati ba kai kwana 10 ba. Sai zo ya kira ni ya zo nan da mu ya mana nasiha ya ce to mu riƙe mutuncin mu yi kaza mi kaza mana maganganu masu daɗi ya mana addu'o'i kuma ya sa mana albarka ya ce mu je mu ci gaba da yin. to amma ya mori wakar da kai To ya mora ya mora alhamdulillah saboda daga ƙarshe dai bayan mun zo mun ci gaba an samu suna ana kuma samun kuɗi daidai gwargwado. Ina ga dan na zo mun zaunar da shi mun hana shi ma yin komai muna yi masa komai da komai alhamdulillah kuma a haka a ƙarƙashin kulawar mu Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ji ganshi da Abdul da Mustapha kai ka jawo su ko su suka jawo ka harkar Gaskiya Mustapha ne ya jawo mu. ya jawo ka a matsayin ka zo kai waka ko koyaya shi Abdul dan kaga shi da Abdul yana acting Abin da yake faruwa shi Mustapha wan mu ne muna da dan tazara tsakanin mu da shi Abdul shi nake bi amma tsakanin Abdul da Mustapha akwai mutum kamar 3 dan ina mai tabbatar maka da cewa sai da na yi suna duniya ta sani. sannan ma ya gani Mahaifinmu bai san cewa ni ina yin waka. wow bai san kai ka zama Umar Sharif ba. Ana iya nuna shi a ce ga baban su M Sharif. amma shi bai san me Amma ake shi bai tunda ci kaga ba waka zai zo ya ji ba Ba waka ta bari ya gane Ba kuma kallo yake zama yayi ba. right shi dan kasuwa ne ko ma'aikaci ne dama Ma'aikaci ne, mahaifinmu tela ne, Allah sarki yana yin dinki. shi za ka iya sa ka aiki yana dinki Allah sarki Gaskiya ke. to da yazo ya gane me ya faru To gaskiya da ya gane hankali na ya tashi kwarai saboda kawai na sa a raina an zo gabar da kawai na gama waka. zai hana Yawwa tunda in yace ka bari dole ka ce in koma bari dole in bari. Dan ba na mantawa ma kusan hakan aka yi. Da ya kira ni ya ce na shi sam bai yadda in yi waka ba. Allah sarki Na ce to ba damuwa. Ya dan bani lokaci kaɗan in dan yi wasu abubuwa sai in ka bari bari. To ina ga bayan mun yi wannan maganan da shi ba a wuce kwana 7 zuwa sati ba kai kwana 10 ba. Sai zo ya kira ni ya zo nan da mu ya mana nasiha ya ce to mu riƙe mutuncin mu yi kaza mi kaza mana maganganu masu daɗi ya mana addu'o'i kuma ya sa mana albarka ya ce mu je mu ci gaba da yin. to amma ya mori wakar da kai To ya mora ya mora alhamdulillah saboda daga ƙarshe dai bayan mun zo mun ci gaba an samu suna ana kuma samun kuɗi daidai gwargwado. Ina ga dan na zo mun zaunar da shi mun hana shi ma yin komai muna yi masa komai da komai alhamdulillah kuma a haka a ƙarƙashin kulawar mu Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ji ganshi da Abdul da Mustapha kai ka jawo su ko su suka jawo ka harkar Gaskiya Mustapha ne ya jawo mu. ya jawo ka a matsayin ka zo kai waka ko koyaya shi Abdul dan kaga shi da Abdul yana acting Abin da yake faruwa shi Mustapha wan mu ne muna da dan tazara tsakanin mu da shi Abdul shi nake bi amma tsakanin Abdul da Mustapha akwai mutum kamar 3